This episode of skill practice, I'm going to show you how to power clip in coreldraw. So let's go to the practice. Idan za ka yi power clip, za ka zo ka sai kai clicking akan image ɗin da za ka yi power clipping. Ko ya kasance shape ne ko kuma image. So sai ka zo ka a nan wurin sai ka shiga effect. A nan wurin yanzu muna da power clip, sai ka shiga place inside container. Sai kai clicking. Bayan ka yi clicking a yanzu ga yanzu mouse ɗin ya koma wannan arrow ɗin. So a nan wurin yanzu za ka je ka akan container da za ka yi power clipping, sai kai clicking a kai. So bayan da muka yi clicking a nan wurin yanzu za ku ga cewa yanzu ya yi power clipping ɗin, amma ya kasance image ɗin bai yi straighten ba. So a nan wurin sai kai right click, sai ka shiga edit content. Bayan ka shiga edit content, wannan shine image ɗin da muka yi power clipping, wannan kuma blue cycle ɗin shine shape ɗinmu. So a nan wurin yanzu za ka daidaita wannan image ɗin a cikin cycle ɗin kamar haka. A yanda in ka gama daidaita shi yayi, idan za ka iya ƙara mai girma kamar haka. So a nan wurin yanzu za mu mai da shi kamar haka ne, sai mu ɗan dawo da shi nan. Bayan ka gama sai ka shiga finish editing. Idan ba ka shiga finish editing ba za ka ga aikin da kai ba. Sannan kuma za ku ga cewa a nan wurin yanzu wannan background ɗin babu komai. So a nan wurin sai ka zo kai clicking. Bayan ka yi clicking finish editing yanzu za ku ga cewa yanzu wannan shine shape ɗin da muka yi power clipping image a cikin shi. So a nan wurin yanzu za mu zo mu ƙara mai width ya kai 4. So yanzu za ku ga cewa yanzu outline ɗin ya ƙara girma. Sannan kuma za mu iya zuwa mu sa mai wani color a nan wurin. So wannan shine. Sai in za ka rage ne za ka iya zuwa a nan wurin, let's say ka maida shi 2. So wannan shine. Sannan kuma power clipping ba wai a shape bane kawai za ka iya yi. Za ka iya ma letters a coreldraw kamar haka. Let's say yanzu idan za mu rubuta wani abu a nan wurin, kamar misali yanzu sai mu zo mu rubuta B. Bayan ka rubuta letter ɗin da za ka rubuta a nan wurin, sai ka zo a nan wurin za mu yi amfani da wannan image ɗin, sai mu yi power clipping ɗin wannan image ɗin a cikin wannan letter ɗin. A nan wurin yanzu za mu zo mu canza font type ɗin, mu maida shi Arial black. So sai ka zo ka shiga effect, sai ka zo a nan power clip, sai kai clicking akan place inside container. So bayan da muka yi clicking akan place inside container, so a nan wurin yanzu sai mu clicking akan B ɗin. So za ku ga cewa yanzu ya placing ɗin image ɗin a cikin wannan B ɗin a matsayin container. Idan kuma za ka ƙara mai B ɗin outline, sai ka zo a nan wurin outline, sai ka clicking. A nan wurin yana a none, za ka zo sai ka zaɓa, let's say mu sa mai 4. Sai a nan wurin yanzu za mu ɗauki orange shi ma, sai mu zo mu clicking OK. So yanzu wannan shine power clipping ɗin da muka yi a nan wurin. Bayan nan wurin da kwai wani hanya mafi sauƙi a yadda za ka yi power clip a coreldraw kamar haka. Hanyar shine za ka zo, let's say mu amfani da polygon tool. Bayan ka drawing ɗin shi kamar haka, idan za ka yi power clip ɗin object a kan shi, sai ka zo za ka danna secondary button a mouse ɗinka. Secondary button shine wanda kake right click yake baka option. Primary button shine wanda kake clicking. So za ka zo ka danna, sai ka ɗauko shi kamar haka. Idan ka kawo shi ya nuna ma cycle ɗin nan, in ka ɗaga zai baka option kamar yadda za mu gani a nan wurin. A nan wurin yanzu za ku ga cewa ya bamu option na power clip inside. So sai kai clicking akan power clip inside. A nan wurin za ku ga cewa ya yi power clipping wannan flower a cikin wannan shape ɗin a matsayin container. So za mu iya zuwa sai mu ƙara width ɗin a nan wurin kamar haka. Sai let's say mu shiga mu editing ɗin flower a nan wurin, za mu ɗan gyara direction ɗinta. A nan sai mu zo mu resizing kamar haka. Mu ajiye shi kamar haka. So a nan wurin yanzu sai mu zo mu canja wannan color ɗin a sa mai blue. So wannan shine.
So sannan kuma za ka iya yin power clipping din shape a cikin wani shape. Let's say a misali yanzu a nan wurin sai mu design wannan shape din, sai mu duplicating din shi control D. Bayan mun yi duplicating din shi a nan wurin za mu zo mu ƙara outline size, sai a nan wurin sai mu ƙara wannan. So bayan da muka ƙara mai a nan wurin yanzu za ku ga cewa suna a rarrabe ne kamar haka. So a nan wurin yanzu idan za ka yi power clip ɗin wannan cycle ɗin, za ka yi ɗauke shi, za ka yi right click a kan shi sai ka kawo shi kamar haka, sai a nan wurin sai ka shiga power clip inside. So bayan da muka yi power clip inside yanzu yana a cikin wannan, sai ka shiga edit content. Bayan da muka shiga edit content yanzu za ku ga cewa muna da rectangle guda biyu. Wannan bai tabuwa shine container, wannan shine shape ɗin da muka yi power clipping a ciki. So a nan wurin sai mu zo mu shiga finish editing. Bayan da muka shiga finish editing yanzu za ku ga cewa wannan shine asalin shape, wannan shine container, wannan kuma shine shape ɗin da muka yi power clipping ɗin shi a nan wurin. So wannan shine a takaice. Sannan kuma za mu iya mu canja mai color a nan wurin yanzu mu sa mai orange. So wannan shine a game da yadda za ka yi power clipping a coreldraw. So a yanzu za ku ga cewa yanzu mun yi power clipping ɗin waɗannan object ɗin kamar haka. Bayan ka yi power clipping zai iya yiwuwa ya kasance kana so ka cire image ɗin, shine za ka yi extract content. A nan wurin idan ka yi right click a sama za ku ga cewa da kwai edit content sannan kuma da kwai extract content. Wannan idan ka yi power clipping kana so kuma ka cire abin da ka yi power clipping kenan. So za ka zo ka yi extract content. A nan wurin yanzu za ku ga cewa ya rabe tsakanin container da kuma image ɗin da muka power clipping. Wannan shine a takaice. This is how to power clip in CorelDRAW. Thank you for watching this video and I would like to see you in the next video.